zai faru. Na biyu, mu yadda da hukuncin Allah ko mutuwa ko rayuwa. In mutuwa ta zo shikenan dama mutuwa za a yi kuma rayuwa za a yi. Na uku, ɗaukan matakan kariya, musamman abubuwan da jami'an lafiya suke ta faɗa cewa ɗau mataki iri kaza iri kaza iri kaza, to ya kamata a biye musu a ɗauki matakan. Sannan kuma rage yaɗa jita-jita a cikin wannan al'amari, jita-jita ta yawa. Sannan kuma rashin bibiye ma masu ƙirƙiran magungunan ƙarya. A lokacin Ebola wani ya ƙirƙiro cewa a sha gishiri, yanzu kuma an yi wa annabi ƙarya. Wai wani mutum ya ce wai ya yi mafarki ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wai ya ce masa ya je ya buɗe ƙur'ani cikin suratul baƙara, yana buɗe shafi wa zai ga gashi a cikin alƙur'ani. Wai wannan gashin shi zai ɗauka ya jiƙa ya sha, shi ne maganin corona. To ka daga jin wannan magana ka san ƙarya ce. Ƙarya aka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzo Allah ce duk wanda ya min ƙarya ya tanadi masaukinsa a cikin wuta. Na farko, manzo Allah nan ba irin maganarsa bace. Ya manzo Allah zai ce ka buɗe Qur'ani ka ɗau gashi, kaga bai da alaka da Qur'anin kenan. Sannan wannan gashin in ma an gan shi, gashin me? Na mutum ne ko na dabba? In na mutum ne na kane ko na gemu ko na hammata ko na gaba? Wanda duk wani gashi a duniya in ba gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to ko najasa ne ko kazanta. To ya za a ɗauki abin kazanta a sa a cikin alƙur'ani? Ya za a ɗauki najasa a sa a cikin alƙur'ani? Kaga wannan ba irin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bace. Sannan kuma waye ya mafarkin ina yake? Ina address ɗinsa, ina sunansa, a wane gari mu gan shi ko waye? Sannan waye buɗe ƙur'anin? Ni na buɗa ɗazu ban gani ba, ban san ko wani anan ya buɗa ya gani ba, amma ni na buɗa ban ga wannan abun ba. Kaga kenan ya zama shirme ne kawai, bai kamata a biye wa irin waɗannan ba. Duk sanda abu ya zo bokaye da matsafa sukan yi amfani da wannan. Sannan in aka saka gashi a cikin alƙur'ani, to fa an taɓo Allah, domin ko ƙazanta aka saka a jiki ko najasa. Kaga kenan wata tsokana ake so a yi mana sabuwa, wacce kuma mu san Allah mai zai yi ba bayan wacce ake ciki. So da haka mutane su yi watsi da wannan al'amari, kada su biye irin waɗannan 'yan damfara da suke ka irin waɗannan. Kan annoba da ta kunno cikin duniya, wato coronavirus ko? Wanda asali daga ƙasar China ta fara, kamar yadda kowa ya sani, daga wani wuri da ake cewa Wuhan, wanda cuta ce da aka same ta asalinta daga jikin dabbobi, kamar yadda Ebola virus yake daga Republic of Congo, ita ma daga jikin dabbobi. Wannan ita ma bincike ya bayyana cewa daga jikin dabbobi aka same ta. Ala ayi halin, a matsayinmu na musulmai, dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi duniya, ko ya yi daɗi ko bai yi daɗi ba, ana so mu kalle shi ne a mahanga ta shari'a. A cikin hadisi a Bukhari, hadisi na 3473, annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya yi magana akan annoba da irin waɗannan cututtuka na zamani da za su rika aukuwa daga lokaci zuwa lokaci. Wannan hadisi ya bayyana mana cewa idan suna aukuwa, waɗannan ababe Allah ta'ala yakan kawo su ne na farko wasu mutane don Allah ya ɗaukaka darajarsu, sai Allah ya kawo wata bala'i ko annoba don ya nuna maka wasu mutane waliyansa ne. Na biyu, Allah yakan kawo wasu mutane don ya karɓe su a matsayin shahidai. Babu laifin da suka yi sai Allah ya kawo wata fitina ko bala'i ko annoba, wannan ya zama sanadinsu sai Allah ta'ala ya ba su matsayin shahidai. Na uku, akan samu mutanen da suka yi wa Allah taurin kai ko suka saba masa, sabo yayi yawa, su kuma annobar sai ta zo ta koya musu darasi a matsayin punishment, wato azaba gare su. A cikinsu akan samu kashi biyu. Kashi na farko, duk yadda Allah ya azabtar da su ba sa gyarawa, dalilin wannan sai Allah ya kunyatar da su a duniya. Kashi na biyu, idan sun ga bala'in sai wannan ya zama wa'azi gare su, sai su gyara alaka tsakaninsu da Allah subhanahu wa ta'ala. Kula ga wannan daga ƙasar China cutar ta zo, kuma mun san akwai abubuwa da dama da suke faruwa a ƙasar Sin ga waɗanda suke masu imani, musamman halin gallawa da abin da ya kama da haka.
ala ayi halin abin da nake nufi duk abin da Allah ya kawo na jaraba akwai hikima a ciki, akwai darasi a ciki. Darasin nan akwai shiga mai imani, akwai shiga mai ilimi, akwai shiga mara ilimi, akwai shiga mai bin Allah, akwai shiga mai sabon Allah. A cikin darasin akwai ga wanda abun ya cutar da shi da wanda ma bai cutar da shi ba. Don haka duk wani abun da ya zo duniya a matsayin mu na musulmai ba ma kallon sa kawai kaman ganyen bishiya muna wucewa. A'a, za mu kalla mu ga menene darasin da Allah ta'ala yake so ya karantar da mu. A cikin mu su wane ne za su samu matsayin ɗaukaka darajar su, a cikin al'umma suwa za su yi shahada, cikin jama'a suwa suke sabon Allah don su gyara, cikin jama'ar su wane ne suke bin Allah don Allah ta'ala yake nuna wannan ya kawo shi don ya bayyana matsayinsu na waliyai. A cikin hadisi na Bukhari, hadisi na 3473, annabi tsira da aminci sun tabbata gare shi yana cewa su'ila ani ta'un, an tambaye shi akan cututtuka na annoba da ke zuwa irin waɗannan epidemic abubuwa da diseases, sai yake cewa huwa azabun yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha min ibadihi. Wannan a matsayin azaba ne da Allah ta'ala yake turowa a cikin bayinsa. Sai ce ma min abudin yaqa'u fi ta'un, babu wani bawa da zai samu kansa a cikin halin jarrabawa na annoba, ebola ne, coronavirus ne, kowace irin annoba, bai takaita ga wannan kadai ba. Fayam kufu fi baladihi, sai haƙuri ya zauna inda abun ya tashi, garinsu ne ko ba garinsu ba, ƙasarsu ne ko ba ƙasarsu ba, ya hatasib, yana neman lada a wurin Allah ta'ala. Fayam kufu fi baladihi sabiran, yana mai haƙuri shine na farko, ya zauna a garinsa yana haƙuri. Na biyu, muhtasiban, iya neman lada a wurin Allah, ya alamu annahu la yusibuhu illa ma kataballahu lahu, kuma yayi imani duk duniya babu abin da zai faru gare shi sai abin da Allah ya rubuta. Duk duniya babu wani abin da zai faru ga kowane mutum a duniya sai iya abin da Allah ya rubuta. In duk duniya suka taru su canja abin da Allah ya kaddara, wallahi ba za su iya ba. Abin da Allah ya rubuta shi kadai yake faruwa. Annabi ya ce illa kana lahu mithlu ajri shahid, idan wannan annobar ta zama sanadinsa to Allah zai ba shi ladan shahidi. Ya zauna a wurin yana haƙuri, iya neman lada a wurin Allah, kuma yana da yaƙinin babu abun da zai faru sai iya abin da Allah ya kaddara. Wannan Allah ta'ala yakan ɗaukaka darajarsa ya ba shi matsayi da yake na me na shahidi. Baya ga wannan annabi ya karantar da mu kuma ladubba na cututtuka dan kamar yadda ya zo hadisin Bukhari, hadisi na 5392. A nan hadisin yana cewa at-ta'un yaqa'u bi ardin, annoba na iya aukuwa a cikin ƙasa. Yace idan ta auku fala taqu fihi, ku da ba kwa cikin garin kada ku je ku shiga. Sannan wala takhruju minhu firaran, wanda kuma yake cikin garin to kada ya ce zai gudu. Wanda baya ciki annabi ya ce to kada ya shiga. Wanda kuma yake ciki kada ya ce zai gudu dan yana tsoron annoba din. To kaga anan kuma akwai yadda aka karantar da mu ladabin yadda ake mu'amala da annoba. Shine a ka'ida a duniya idan annoba ta cinkari wata al'umma to ana so a takaita shiga wurin da fita a wurin. Wannan shine yadda ake, shi yasa abinda Saudiya suka yi bai saba wa shari'a ba. Allah ta'ala ya kare su bisa ga abinda muke zato da wannan cuta ta coronavirus, sai suka ce a dan daga kafa daga yin me, daga zuwa yin umura. Saboda me? Saboda kiyaye lafiyar al'umma da addinin su shine aulawiyya, shine priority. Me amfanin mutum ya taho umura dalilin sai watsa mutum 1000 su watsa a duniya? Ai babu hikima. So da haka wannan tunani ne mai kyau, a yi haƙuri da zuwa, a ɗan ba da lokaci a game Allah ta'ala zai hukunta. Don haka kenan kaga wannan ya takaita, wani ba zai ɗauka ya je kai wani ba, don yanzu ka je ka shiga wani ya je da shi ya yi umara na sati ɗaya, a wurin nan sai ya mu'amala da 'yan ƙasashe 100, a ciki sai ya watsa wa kowa sai ya kai ƙasarsa. Me ribar wannan? Babu riba a ciki. Shi addini yana aiki da mai da sanin ya kamata. Shi sai aka ce a dakata, wannan bai takaita a nan ba, duk kasashen da abun ya shiga in akwai dalili ba ya zama dole aikinka ya ce sai ka je ba, sai ka haƙura da zuwa, sai wanda aikin ya zama dole sai ya shiga, wanda ke wurin kada ya fito. To kaga in ana aiki da irin waɗannan ladubba zai taimaka wajen me, wajen takaita watsuwan cututtuka da muke da fama da su yanzu a duniya. Kuma baya ga haka bincike na likitanci an babba da shawari, duka wannan iya cikin al-akhdhu bil asbab, shawarwarin da aka bayar ne yadda ake mu'amala da abun mu kiyaye. Kaga na farko a hadisi an ce wanda ke ciki kada ya fita, sai fitan da ya zama dole.
wanda ke waje kada ya shiga sai wanda shigan nasa ya zama dole babu yadda ya iya. Baya ga wannan akwai kuma addu'o'i da shari'a ta karantar. Gabanin magana akan addu'o'i akwai ladubba da aka karantar da mu. Ladubba an ce ana buƙatar yawan wanke hannu. Dukkan abin da mutum zai yi ya tabbatar ya wanke hannunsa da kuma hand wash wanda yake da iya kashe ƙwayoyin cututtuka. Akwai su masu inganci dan an wanke hannu cikin taimakon Allah an mutsuka na sakan 20-25 aka wanke insha Allah ta'ala yana kashe ƙwayoyin cututtuka. To yana da kyau a nema a mallaka, amma na ji farashinsa ya karu, an ce daga 300 da 'yan kai ya koma 4,000 da 'yan kai. Wannan ita ce matsalar mu, ba ma tausayin juna, duk abin da ya zo na bala'i wai da za mu tausaya mu ce a raba fi sabilillahi, to a lokacin muke kaifa wuka. Jiya nake ga wannan complaint ce wallahi 370 da ya kai da ya je sai aka ce 4,000 da 'yan kai. Wani kuma suka turo mun sako cewa su sun gama zaga masu rasa shi ya kare, saboda kowa ya je ya nema kenan ko. Iya da muhimmanci a wanke hannu. Ana kuma iya ga alamominsa idan kaga mutum iya tari kusa da kai, iya cikin shawari aka ce ka dan nisance shi, ka tsaya akalla mita 1 tsakaninka da shi. Wannan babu laifi, kar kuma ka zo masallaci ka je da atishiya kuma ka je ka yanke sahugo. In mutum yana tari a ɗan nisance shi a matsa gefe. Ina fatan an gane ko. So in kaga kayi wani katon tari zai ga saho kusa da kai ya ragu, to karka muzanta zato go. Yana daga cikin matakin da ya dace a ɗauka a tabbatar an nisanci wanda ke da wannan. Na uku, idan akwai alamar sa a wurin, mutum ya tabbatar ya shiga wurin bakinsa na rufe, hancinsa na rufe, idansa na rufe. Yana daga cikin wuraren da ƙwayoyin cututtukan ke watsuwa, baki ko ido ko hanci. Shi yasa idan za a samu abin da ake rufe fiska da shi yana da muhimmanci a yi ƙoƙari a rufe fiska da. In ko mutum ya ga alamominsa a jikinsa sai ya je likita a duba shi. Akwai alamomin, akwai fiba kamar zazzabi, akwai fatigue, mutum ya yawaita jin kasala ko gajiya a jikinsa. Na uku akwai pneumonia, iya da alaman kamar cutar pneumonia idan ya kama mutum. Duka wannan sai mutum ya kiyaye, idan ya ga ɗaya daga cikin sun bayyana ya kiyaye. Na hudu, yana sa shekan numfashi ya rika wahalar da mutum idan yana yin sa. In mutum ya fara jin numfashi yana wahalar da shi, waɗannan alamominsa ne na mutum ya yi ƙoƙari ya je wajen asibiti da gaggawa. Akwai yawan tari, idan tari ya yi yawa duka alamarsa ne. Kuma a yi haƙuri, karka je kai ta tari ka ruɗe. Don wani yanzu yana da su ce subhanallah na fa yi tari ɗazu ma na ƙara. So waɗannan na daga cikin irin alamominsa. An ga mai alamar a kwadaitar da shi ya je asibitin, akwai dama a dan matsa gefe a ba shi wuri ya dan sarara ko. Babu laifi a shari'a irin wannan, duka ba laifi bane, daukan mataki ne. Idan kuma ya shafi abin da ya shafi sunna, akwai addu'o'in da aka karantar da mu na kare kai daga annoba. Min babil misal, duka dai azkar da muke, azkaru sabah wal masa, a dunkule su ne a cikin Hisnul Muslim na Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahab al-Qahtani ko al-azkar na Imam an-Nawawi. Muhimman addu'o'i daga cikin azkar da ya dace mu rike